baby baby a ganin kwana yan buya bakin san me sai dai har yanzu duk wayar da muke da ke duk abin da muke da ke har yanzu baki bari na san gidanku ba. Idan mu kake son ka sani? Za ka sani, za ka damu. Sai dai kullum in mun yi ki ce mu haɗa a waje kaza mu haɗa a waje kaza. Ai ya kamata kin ga mun san gidanku ko? Haka ne. Insha Allah za ka san gidanmu, mutar da hankali. To yanzu ba ma wannan bai yaushe ran sani. To. Ko kunya ta jiki. Ba ka bane. Za ka sani dai kaka damu. Amma kuma ai ya kamata na sani. Ai muna tare kullum muna waya da kai. Wata ra'ayi za ka sani ko? Shi kenan. Amma da Allah kina ne. Ina so ki faɗa min wuri saboda tsaro. Zan gaya maka insha Allah. Shi kenan. Allah ya ban mu tare fa. Na gode yanzu an jima sai mu ba. Aikin. Sai an jima. Na ina fitar. Sai gyaɗa mazan gyaɗa. Sai gyaɗa. Ajiya ga gyaɗa mazan da tubus-tubus. Sai gyaɗa mai garɗi. Eh. Gyaɗa. Dama kai ne? A'a. Baby? Ba ni ba ne almajiri ne billa gyaɗa na fito. Ka kawo mana siya zan yi mana. A'a. Ka tsaya don Allah ka kawo gyaɗa siya zan yi. Da haɗina. To domin samun ayyukanmu ku danna mana subscribing ku danna mana liking ku mana comment domin samun ayyukanmu akai-akai. Ine na